Al'umma da dama sun halarci jana'izar sarkin Kontagora Alhaji Sa'idu na Maska mai rasuwa. Inda al'umma suke ta nuni da cewa lalle kan an yi babban rashi ba ma kasar Kontagora ko jihar Neja kaɗai ba, fashe a ce Najeriya da ketare, domin kuwa ya taka rawar gani a matsayinsa na jagora, uba, kaka da kuma bafarake. Al'umma da dama sun ci gaba da tsokaci dangane da babban rashin da aka samu kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tashi kaftin ya bugo mu cewa na ji rasuwan shugabanmu ya ce wani ya ce mai martaba sarkin Kontagora. Sannan suke cewa ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labari ne wanda ya girgiza kowa. Labari ne wanda ya girgiza kowa, ko da yake mun san duk mai rai mai ciwo kowa zai koma ga gwamnatin da ya rubuce shi. Ya ce maka mu babban rashi. Mu babban rashi wallahi da ya ce gaba daya. Mu babban rashi kai. In mace arewa gaba daya ta yi babban rashi. Da rasa sarkin Kontagora. Da ramshe shi. Babban hakiya na yanzu shine dai jama'a mu ya hakuri. Mu ya hakuri. Allah ya riga ikonsa. Sai dai mu masa addu'a. Ubangiji Allah ya sa ya huta. Ya kasance mutuwa ne wanda ba mu kadai al'ummar Kontagora kai ba, an wannan mutuwa ma jihar Neja da arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Wurin ne ganin yadda mai martaba yakan tsaya tsayin daka wurin ganin an kare haƙƙin ɗan adama da kuma musamman talakawa a bangaren da ya shafi al'amuran yau da kullum. Babban rashi aka yi ba ma a Kontagora ba ma ƙasar Neja ba a Najeriya. Allah ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya sa ya huta. Fatan da zan masarautar Kontagora ba wai ɗan shi ba ko ƙanin shi ko wani nashi ko ɗan gari duk wani ke da jinin sarauta, Allah ya ba wanda zai jin. Na yi jihar Kontagora mai rashi, uba ne a wurin mu. Ni dai tun da mahaifina na tashi na yaro ban san wani uba ne ya wuce sarkin Kontagora ba. Uban da ya wuce shi, saboda ko da babana ya rasu har zuwa yau da Allah ya ɗauke shi ban taɓa yin abu ko neman shawara ba. Shi kaɗai muke tsaya mu je mu samu shawara a su ba. Daga su uku ne dama, amma a cikin ukun shi dai aka san Kontagora yake, na Kontagora yake nan, shi kuma da shi na saba. Kuma gaskiya na rashi, kuma Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan dan uwana da ya bi shi ya rasu, Bashar da Maska. Karshen rahoton kenan. Abubakar Umar Galma, labaran Liberty daga Mina.